السلام عليكم. Amu alaikum assalam. Na san kana cikin damuwa. Amma damuwarka damuwa ta ce. Shikenan. Nagode. Dan Allah idan ba za ka damu ba. Ina so ka tashi mu je ka gaishe da iyayenka. Iyayenki, mu gaida iyayenki. Kin ga baiwar Allah. Dan Allah wannan abin ya isa haka. Ina cikin matsananciyar damuwa. Wannan abin da kike magana ba zan iya yinsa a yanzu nan ba. Ya kike mun wannan maganganun ne. Na ga miki ba na san irin waɗannan maganganun da kike yi ma. Dan haka dan Allah ki haƙuri ki tafi ki banni ina cikin wani hali ne yanzu haka ki ni kadai na san me yake damuna dan Allah ki tashi ki ji haba shikenan naji zan tafi Ya kuma na ganna anan gura. To me ya kawo ni nan gura? Ya akai na zo nan. Ka dan kwanciya in yi bacci. To ma me yasa ma na yi baccin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ai gaba ɗaya ba ma yankin mu bane. Wannan wani gari suka kawo ni haka? Daga kwanciya bacci in farka kawai sai in ganna a wannan yankin? Me yake damuna ne? Duk yadda aka yi wannan baiwar Allah wannan bafula ta nan aljana ce. Ita ce taimin abin da ta kawo ni wannan gurin. Ita ce maganar mu da ita ta ƙarshe. Tana tafiya sai gani na anan? Akwai matsala. Ko kaɗan wannan ba yankin mu bane ba. Ba ma irin nan nake rayuwa ba. Inna lillahi. Amma abin da ya kamata ne in samu mutane in tambaye su domin in ji nan ina ne. Kuna abu nan? Ba dai in banan ya fi cikin gari. Haba ɗari. Ya za a yi a ɗauki amana a danka mana mu dinga kula da wannan gida da wa'innan bulalluka waje ya zama wajen ba hayar gardawa a cikin gari bulalluka duba da an fafasa su duba fa yadda aka fafasa bulalluka nan duba kai ma kana kansa yanzu in aka ɗauki amana nan aka kwace daga hannunmu kuma fa a dinga yi da mu ana cewa bulan masa ta samu ki mana zo mana siyarwa ba abin da ba za a faɗa cewa za a yi rodi ma in mun yi guntu ɗaukewa muke mu je mu siyar falankai mu dinga ba da su haya haba ga kan ɗakinka ga wuri kana fitowa za ka gani
amma ka dinga bari ana fasa kayan mutane to in aka fasa lokacin ba sai in ina nan ba wani sa'in ba na nan wani sa'in na tafi makaranta ko na dan tafi wasu sabogin nawa idan ka tafi sabogin ka kafin ka tafi sai ka cewa karibu ya dan leka ya dinga kula maka zaka je ka da karibun ne zai na kula min da bulo har rashin kunya na gaike min karibu Aye? Ayi ba Yusuf bane wancan? Yusuf kuma dai kamar shi nake gani ko? Oh yo Yusuf. Yusuf kai ne? Wata uku. Waye kai ne? Daga ina kake kai kuma? Musa ne baka gane ni ba? Musa. Musa ne ba kai tsakanin malam ban san ka ba ya kai ka san sunana kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sun taba maka kokolwa wai aje ka baba fani abin da yake damuna ni ba kone ne a garin nan kuma ni mutumin kauye ne daga kwantiya bacci in farka shikenan na ganna anan gurin babu wani abu da na sani ne da ka gani malam ban san ka ba dan Allah ka kyale in dai ba taimaka ta zaka kai ba zan ma yadda ka taimake ni ba ni ba ka gane ni ba wai kai ni ban fata ba ganin ka gane wancan ba wai wancan din wo ku Zo mu tafi gida. Allah ka rabu da malam ni ba zan bi ka ba. Ha? Sun taba masa kokolwa. Ya ku kai shi. Gaba ɗaya kokolwa kansa ta hargitse. Sun haukata shi. Lalle akwai matsala. Wata uku ba. Wata uku da batansa ba. Ya gani in ganshi ya ce bai gane ni ba. Gaskiya da matsala. Yanzu ba ya gane mutane? Bai ma gane ni ba. Na ja shi ya kiyarta dan haka zan tafi gida ina wayarka ga wayata nan yawa to zan je in samu umma ka dinga kira na ka dinga fada min duk inda kaga yafi duk wani lungu da kaga ya shiga to kira ni ka fada amma ba kai sori je ku jama'a Mai akai mutumin nan ya san sunana. Har yana rike ni. Wai Yusuf. Ni ban taba ganin ka ba ban ma san a ina nake ba nan gabaki da. Na ai birni ne ma. Tunda nake a rayuwa ta ban taba zuwa irin gurin nan ba. Amma har ya kama sunana ya ce wai shi ya sani. To a ina ya sani. Gashi yana kokarin rike ni bare ma in tsaya in tambaye shi ya min cikakken bayani. Yanzu zan samu in tambaya. Mutanen ma nuna suke sun sani. La inna lillahi me yake damuna ne? Wallahi ba fulata nan sai ta mun wani abu. Duk yanda akai aljanati. Wallahi Yusuf ne. Haba, yo wata uku kajal a ciya ka su gano kowa? Anya ba ɗan mafiya ne suka sace shi ba? Kai? Wallahi shi to ko ya hukace ni? To ko yaran can zan je in tambaya ne. Su ma ba ka je ka tambaye su ba sai ma
sun san ka. Duk yanda aka yi wannan matan nan, Bafulatan nan aljana ce. Domin ita ce mata ta ƙarshe da na haɗu da ita. Daga yin magana, bacci ya ɗauke ni, kuma shikenan sai in ganna anan. Assalamu alaikum masoya mabiya wannan tasha ta mai albarka. Ina dada sanar da ku saboda naga sakonnin godiyoyinku da suke ta shigowa comment na godiyoyi da nake ta gani na mutane da wanda suke ta kiran mu a waya suna ta yin godiya akan sanar da su Dr. Sharu'aba mai bindiga da muka yi. Wannan godiya da suke ta yi akwai wata mata ma da na gani yar jihar yar kasar Niger kai zance ita ma naga tana ta miko sakon godiyarta saboda aljanu da ta jima tana fama da su tsawon shekaru kuma Dr. Sharu'aba mai bindiga ya bata magani kuma tana godiya akan ta samu ta rabu da su. Akwai ma wata da take ciwon kafa naga ta ce ita ma yanzu in she ta samu ta jima tsawon lokaci tana fama da wannan lalura ita ma ta rabu da shi sakamakon karban magani ne Dr. Sharu'aba mai bindiga da tai. Tana fadin dama abin da yasa bata zo ba, ba za ta iya takowa ta taho har Najeriya karban magani ba. To kuma Dr. Sharu'aba mai bindiga a kokarin sa ne taimaka mutane, yake tura magunguna gari gari kasa kasa a duk kasar da kake. Inda ka kira wannan lamba kamai bayani dukkanin Allah bai halici kowace cuta ba sai da halici maganinta. In kamai bayanin abin da yake damunka to insha Allah shi kuma sai ya taimaka maka da magani. Dr. Sharu'aba mai bindiga zai tura maka a duk kasar da kake a duk yankin da kake cikin sauki. Mutane kuma naga sun ji dadi suna ta miko mana godiya. Wayanda ba samu sun sanar da shi lalurar da take damunsu ba ya ba su magani ga lambana.